To jama'a assalamu alaikum, barkamu da raka tare da fatan kowa yana da lafiya. Ah, Muna muku marhabin lale da shigowa cikin wannan shiri na furen soyayya ko in ce zauren soyayya daga yau. A sati da ta gabata mun yi amfani da wato furen soyayya, amma sai muka ga bai dace a ce mun yi amfani da furen soyayya ba saboda zaure ne na tattaunawa akan matsalolin soyayya daga matakin masoya, ma'aurata da ma bayan aure, matsalolin da ake fuskanta a ƙasar Hausa. Saboda haka a yau cikin shirin insha Allahu kamar yadda muka faɗa mun canja wa wannan ita wato gabatarwa suna daga furen soyayya zuwa zauren soyayya. Saboda haka a mana aikin gafara, kuma gyara yana da kyau a kowane lokaci idan aka fuskanta. Sati da gabata kamar yadda muka faɗa mun yi amfani da akan maganar furen soyayya, har muka ce an taɓa baki furen soyayya ko an taɓa baka furen soyayya, ya kaji lokacin da aka baka. Wanda su ne babban tambayoyi da muka yi, kuma mun faɗa alfanun ba da furen soyayya ko in ce flower yayin da masoya suke soyayya ko kuma lokacin da ake ma cikin aure. Sa'annan kuma mun ce maza sun fi mata ba da furen soyayya, wai me yasa ne? Wannan su ne abin da muka gabatar sati da gabata. Za mu tafi don rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da gashi daga da aka tsaya, tare da fatan kuna nan lafiya. Barkanku da dawowa daga hutun rabin lokaci, kana kuma za mu shiga cikin gundarin shirin. Zan so na gabatar muku da bakina na mako a yau, mutane biyu insha Allah, mace da ta miji kamar yadda na gabatar wancan sati. Zan so na fara daga Gimbiya. Za ki iya gaya mana sunanki da kuma sana'ar da kike a rayuwa a yanzu haka? Sunana Kilima Adamu. Sana'ar da nake yi kuma ina zama ne a shagon Hajiya Maimuna. Ana sai da turarurruka, gyaran jiki, makeup, wanke kafa, yin lalle, kitso, duka ba abin da babu. Abubuwa dai na mata har da dai ma duka na mazan duka akwai, ba abin da babu. Okay, Malam Jaruko, Jewel, menene sana'arka? Kuma muna buƙatar mu san takaitaccen tarihinka. To, na gode, kamar yadda na gaya muku da farko, ni ne mai suna Jericho Joel. Ni dai I'm a professional electrician, that's a licensed electrical contractor, ina aikin wuta. Bayan wannan I'm an online content creator. Sannan kuma I operate an electrical shop here in the city of Jalingo, da a cikin Jalingo a nan. Ina da shagon da nake sai da kayan wuta. Sannan kuma na ɗan yi karatu kaɗan zuwa matakin digiri, inda na yi primary, na je na yi secondary, na ɗan yi polytechnic inda na karanta electrical engineering. Sannan na ƙara gaba zuwa university inda na sake na karanta electrical engineering. Sannan ni kuma yana mazaunin cikin Jalingo ne. Ina ganin wannan shine takaitaccen tarihi na. To baka gaya mana wata kabila bane kai. Haka ne. Ni Baurukuni ne. Ni Baurukuni ne. So zan so kafin mu shiga tambayoyi tsakanin da wato bakin nawa, zan so na sake an ba mu tarihi akan kuma wato yin amfani da wato zobe a ƙasar Hausa. Ita zobe ana amfani da ta a ƙasar Hausa saboda dalilai guda 3 zuwa 4. Na farko, ana amfani da zobe don tsarin jiki, kariya. Sa'annan kuma ana amfani da ita karan kanta zobe wurin soyayya.
amma ita wurin soyayya ba ta da asali sosai a wurin wato a ƙasar Hausa, domin babu wani rubutacciyar tarihi a iya zurfin bincike da na yi a ƙasar Hausa yadda ita zobe ta samu asali wurin gabatar da soyayya. Amma kuma a yanzu ta samu asali domin a ƙasar Hausa akwai Kirista kuma suna amfani da ita yayin da ake ɗaurin aure ko kuma kafin nan a bada wato ko kuma amincewar mace kafin ta shiga cikin soyayya, wato abin da ake kira proposal, engagement rather. So wannan ne nake so mutane su sani. Sa'annan kuma shi karan kanshi zobe yana da muhimmanci a wurin masoya sosai. Idan aka bawa mace zobe, to na farko ana nufin cewa an rigaya an gama aminta da ita. Saboda haka a ƙasar Hausa ake amfani da zobe wurin ba da danƙon zumunci ko ce ƙara danƙon zumunci. Sannan duk wacce aka ba ta zoben soyayya ko wadda aka baiwa, to baya mantawa da wadda ya bashi. Saboda haka dai yana ƙara danƙon zumunci. A takaicen takaitawa dai wa'innan abubuwa da ɗan kirga su ne a takaicen takaitawa asalin wato ita karan kanta zobe a ƙasar Hausa da dalilin da yasa ake amfani da ta a cikin soyayya. Kawai ana amfani da zobe ne saboda a ƙara danƙon zumunci ko ko in ce alƙawari. Idan namiji ya ba wa mace, a nan ma ina so na yi inkari cewa maza sun fi baiwa mata zobe. Amma zan zo na fara tambayan ita wato abokiyar baƙwata, wataƙila za ta karyata wannan zance ko kuma ku masu kallo ku karyata wannan zancen tamu. Amma dai da farko bari mu shiga kai tsaye. Ikilima Adamu, kin ce lallai kina amfani da zobe. Doban tambaya batun ɗaza, amma idan na tambaye ki, akwai wanda ya taɓa baki zobe na soyayya? Gaskiya akwai wanda ya taɓa ban zobe gaskiya, amma sai dai abin ya daɗe. Ya daɗe sosai. Don ina ga tun ina da ƙuruciya ma sosai. Kamar shekarun ki nawa lokacin? Ina ga lokacin ban wuce shekara irin 17-18 haka ba. Aka bani zoben nan da daɗewa. Neman ma kamar irin neman ba sosai, irin dai ba mu girma ba haka dai. So ya ban zobe, amma abun har yau yana zuciya na. Shi kadai ta baki zobe ko akwai wani wanda ya sake baki zobe? Da na zo na girma na kai munzalin aure na fide wannan lokacin. So a wannan lokacin ma akwai wanda ya taɓa bani. Ya kika ji lokacin da na farko ya baki da kuma yadda na biyu ya baki zobe? Gaskiya da bambanci. Saboda na farkon in baka manta ba na ce maka lokacin ina ƙuruciya. So abun bai wani zama min ba sosai ba, amma ina rike da shi. Saboda ka san shi soyayya duk ƙanƙantan shi baya ƙanƙanta wurin mai son abu. Don ce ne wai. So amma na biyu da aka ban, da girma na da hankali na, gaskiya abun har yanzu ma da ka min tambayan ya sake tuna min da abu. Na daɗe da aka bani zobe. Na daɗe ina jin daɗi don koyaushe in na ɗaga zoben na gani, har mun zo mun rabu da shi ma zoben na hannuna. Duk lokacin da ko irin ana hiran zobe ko wani abu, sai in tuna in ce wani ne fa ban zoben nan. Sosai ba na aure ma da daɗewa ma da auren ma da daɗewa ma kafin cewa baki aure shi ba? Ban aure shi ba gaskiya, amma zoben ya daɗe sosai a hannuna. Kuma duk lokacin da zan ɗaga ido in kalla zoben shi nake tunawa. Sai na ce wani ne fa ban zoben nan. Abin yana burge ni, yana min daɗi. So daga baya ne bayan na aure, na daɗe da aure ma, na ga yawancin na ɗaga hannu na sai in ce wani ne ban zo. Kawai sai na cire na ce yanzu ka ya kamata a rabu da shi tunda ba shi aka samu aka aura ba. Amma gaskiya abin yana da daɗi. So amma kina nufin cewa shi mijinki da kika aura bai taɓa tambayan ki waye baki wannan zoben da ke hannunki ba? Ka san zoben da yake hannuna ba guda ɗaya ba. Lokacin zobuna ne guda biyu. Ga ɗayan na har yanzu yana nan. To. So ɗayan ɗin wannan ɗin na kariya ne. Shi kuma wancan bani yayi. So ina riƙe da shi. Ya taɓa tambaya na tabbas. Zai ce min wannan zoben fa. Sai na ce mishi wannan na kariya ne. Amma shi wancan ɗin sai ban gaya mai ba. Da ban gaya mai ba daga baya
sai na cire na yar saboda na tuna ma akwai lokacin da zai iya ƙara tambaya na in na faɗa zai iya zama mana matsala sai na cire shi na yar da shi. To Malam Jericho, muna so ka mana fashin baki akan muhimmancin wato sa zobe musamman a Christian Kingdom, ina nufin wato tsakanin Kiristoci a arewacin Najeriya. Ka san shi zobe yana nan kala-kala ne. Akwai wanda yake sa zobe domin kariya, akwai wanda kuma gaye ne kawai ake sawa, akwai wanda kuma alkawari ne, sannan kuma akwai kuma na aure ma. Yanzu misali kaman na alkawari, idan ka kula, idan an yi wa yarinya alkawarin aure, shi yana da wani kulu a saman shi. Kulun nan yana nuna mata cewa fa har yanzu akwai sauran tafiya a gabanta, ba wai bata shigo ba tukuna, amma kuma an yi niyya. Sannan kuma shi na aure, ka san a Christian Kingdom an ce aure is for better for worse. Sannan kuma idan ana yi yawa ba rabuwa kuma sai mutuwa. So shi kan ma in ka kalle shi yana ran cycle ne, sannan yana yawa ba za ka ga farkon sa ba balle ma a ce karshen sa. So shi ma alama ne na alkawari. Duk lokacin da ka saya ka yi rantsuwa a gaban Allah da gaban jama'a, wannan zobe za a yi amfani da shi domin saboda shi ne ya nuna alaman cewa ka ɗauki kudirin, sannan kuma ka ɗauki alkawarin cewa za ka rike amana, za ka zauna da ita ko wahala ko daɗi. Amma kuma biblically baya nan a littafi mai sarki wanda ya nuna cewa wai lalle idan za a yi aure sai an yi amfani da wannan zobe, babu shi. To amma kuma abin da yasa ake sa, yanzu misali a ce kamun alkawarin waya, da ka saya min waya, duk lokacin da ka kalla waya a hannun wani za ka yi tunanin cewa na fa yi alkawari fa ma wani zan saya mai waya, so za ka san cewa yana kanka. So shi zobe nan duk lokacin, yanzu kaman kafin nan fito ma, inda matana ta san ban sa zobe na ba da ba za ta dan fita ba. Kana nufin ma kana da aure ke? Ina da aure sosai ma kuwa, yara na ma. To me yasa ka ce da matanka ta sani ba za ta bari ka fito ba tare da ka sanya zoben ba? Jama'a muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka na wato zauren soyayya, tare da fatan kun ji da mu ka muku wannan maudu'i akan wato zoben so ko zoben soyayya. Cikin wannan shiri mai albarka da farin jini muna tattauna ne akan maganar soyayya da matsalolin da ake fuskanta a zamani da ake soyayya, musamman daga wato masoya yayin da ake soyayya kafin aure da kuma lokacin da ake aure, wani lokaci ma har bayan an rabu. To a yau din kun ji kamar da na gabatar muku da wato ainihin abokanan tattaunawa na, kun ce baki na mako, wato Ikilima Adamu da kuma wato Jericho Joel, wanda muka tattauna da su akan wato amfanin ita karan kanta zobe da ma tarihin ita karan kanta zobe. Insha Allah anan zamu tafi hutun rabin lokaci, sannan kuma zamu sake muku episode 2 na wannan ainihin wato tattaunawa akan zobe so sati mai zuwa idan mai duka kai mu, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Har kullum ni ne mai gabatarwa Umar Adam Babangida Badaya ke cewa sai sati mai zuwa idan mai duka ya kai mu. Goodbye.